hannuna ku yi ƙasa. Ku bani wayar ku kawo wayar ku miƙo ku miƙo. Kowa ya anshi wayarsa. Mai gida ya haka? Kai ni fa ba dan fashi bane ba fa. Kawai Instagram na shiga ne sacin sunana Huzaifa sai na following domin kuna kallon comedy. Bindigan ma ba mai yi bace ba fa. Ta wasan yara ce. Kun gani? Onye neme ma you are the owner